kawai yara ne sun ga zuwa su dinga ba suna mutane wannan ku dinga zuwa kuna ba ta mutane da kali su ta mana wasa a saman dakali suna bata dakali wai ku ba ku da gida ne kuma ku ba da kalin ne shiri ta banza shiri ta gobe kawai Ni ya canza duniya nan. Komai na gaya ma can ba. Komai gaba ɗaya yanzu abubuwa za ka ga sai haka. Wallahi Allah sannan gaba ɗaya mutane da manya ba mutunci. Ina mutunci. Wallahi ba san karamin zafi ake yi wasa. Mutane ba mutunci. Ba ta tije ba ba. Assalamu alaikum sanu baba. Kai. Wannan ai rashin mutunci ne. Sanu baba. Yau ga shiri ta banza. Ai baba salamu alaikum. Wannan ai rashin mutunci ne. Yake ta farfaroyi. Ba sauri ne ba. Sauri fati. Kar ku banka kai da fatin. Zamu je fati. Banka da gaisuwa. Baba ai hakuri. Ga yanda kar ku ba. Ai hakuri. Ga yanda tun bana. Ai hakuri. Ina wani. Dan ko ba shi. Ai hakuri. Ko ku ba. Ko ba yanzu kun bai kyauta makan kowa? Mun ka san baba izala. Kun bai kyauta makan kowa? Izala ta ce. Izala ba. Sai ne zalla. Ba yan sunna ba sun suna. Ba tana da gurin baki. Hannu muke ba su. Ku da baki. Ya hakuri baba muna sauri ne zamu je fati. Yaro da abun ne ba a tsini ba. Na zan zo zage ne muku wasu ba. Allah muku albarka. Amin amin. Allah muku albarka. Amin. Ai shi yasa ake son matashi. Ku za muku nasiha. Matasa da kuke gani kamar yadda kuke nan da jini a jika. Gaskiya ne. Matasa so ake yi su zama masu kamun kai. Wannan gaskiya ne. Dan duk garin da aka ce maka ba matashi to babu garin. Ai matasa su ne gari. Haka yake wallahi. Matasa su ne gari. Haka yake. Shi yasa ake so matasa su zama masu kwazo. Sosai. Su zama masu kwanji. Matasa su zama hazikai. Haka. Ai matasa da kake gani. Matasa su ne gari. Gaskiya ne. Matasa su ne kashin bayan kowane gari. Haka. Kai ba kowane gari ba, kowace ƙasa. Kai. Kai matasa da kake gani su ne kashin bayan duniyar nan. To yanzu a garin nan kai dumi kaga ana ji da mu. Ai idan ba matasa babu duniya. Aha ba mu wallahi. Babu duniya. Idan ba mu Babu duniya. Ban ba karamin tarihi. Kun ga nan da ina matashi. Ba karamin jirgin jarumi ba ne. Madaki kai lokacin na jarumi na fika. Na fika. Yanzu baba kai wannan. Na kuwa lokacin. Na ga ba. Na ga ka ba. Ba ga rame ba. Ai ba ka sani ba. Ai tsohuwa ce. Gaskiya. Tsohuwa ce da gwagwarmaya. Ƙwarai. To ina ma baka tarihin wannan gwagwarmaya. Ina ma baka tarihin wannan gwagwarmaya. Ai an sha gwagwarmaya. Kuna jin cikin turawan mulkin mallakar nan. Akwai wanda ake kira Frederick Lord Lugard. Muna da jin labarin sa. Wannan Frederick Lord Lugard din ina ba ku labari. Da ni da shi aka yi fara, aka yi siga, aka yi nono, aka yi kindirmu. Aka hada, aka yi ambuza, aka dawa. Idan ma ba kindirmu da hura ba a shari ta hito ba. Aka gubuza, aka rintima, aka fadi, aka tashi. Muka yaki sai da maka an kwato maka sannan da cinta. Sai da maka kwato maka sannan Amma ba na hannun dama shi ka koma. da aka ce aka magana prime minister a bashi. Ta bashi ni na hakura. Allah Ka ji tawadu. To ga san shekara ta yawa. Shekara ta 74,000. Ko shi din na girme shi. Kaga wanda aka yayi da su da kasa aka yayi musu cibi yanke musu cibi. Kaga su kenan. Na ka wasa ne. Ba yau muka dade muna jin labarin. Amma da kuma sanin yarinya. Dakata malam ba sannin ka nake so ba tambaya ka na zo na. Ai ni san ba da gida ina ke ganin wannan sani ko mai kin zaki tambaya. Shi ska Pedri Los Luka dan a wata shekara ce ya mulki. 40 ne ko ina ganin shekara dubu. Mu wace ce mata shi ta farko. Madan Laura ce ko Abulle? Gaya mata. Ina ganin Laura ce ko Abulle. Kuma a wata shekara ce aka sa kasar nan suna Najeriya. Wannan ina ganin wannan dai kam tambayar. Kuma shi ta fara balewa a wata shekara ce aka bashi kokarin prime minister. Gaya mata. Wannan abokina ne. Abokina ne kullu kullu. Dakata ka ji banza nusari barka jin gaya maka. Shi ska Pedri Los Luka ya mulki ne a shekara 1914. Mata shi ta farko ita ce Flora Shaw. Kuma an ba wa ƙasar nan suna Najeriya ne a shekara 1898. Da kyau yarinya. Kaji. Kuma shi ta fawa balewa an ba shi riƙon ƙwarya prime minister ne a shekara 1957. Tau. Kaji ko lokacin da suka yi aiki suka yi mulki ba a yi Da ilaha illa kaji. rike waɗannan wawa. Da ke